alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu a masoya kallon fina-finanmu na Hausa. Na zo muku da wani albishir, babban albishir. Na zo in tallatar muku da manhajar mu ta ST Hausa TV, wanda za ku nishadantu, mu ma da muka daura za mu nishadantu, babu wanda ba zai nishadantu ba. Muna da fina-finai, ku biyo mu a ST Hausa TV. Ku danna mana subscribing, sai ku danna halaman ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ku ji ɗiririn ɗan Adam A. Zango ci gaba da ba su labari. Ku yi subscribing wannan account ɗin domin ganin irin waɗannan sababbin ayyuka cikin YouTube. ST Hausa TV ta ku ce, ta wace, ta kowa ce. Please subscribe.